yawa you guys kun gane Usdtmate din nan suna biya yanzu gashi na yi withdrawing gashi nan ga date nan ga amount na naira 160 state gashi nan yayi succeeded yanzu nan naga alert din bari ku gani kuma message folder kun ga shi Polaris kun ga credit alert din gashi nan 160 yanzu nan ya shigo ce to bari in nuna muku mining ne bari in kuma nuna muku yadda ake mining din bari in koma baya yawa wajen computing power din nan mutum zai shiga bari an jira shi ya wuce yawa wannan gashi nan general area, bronze area, golden area and diamond area sai mutum ya shiga general area din nan idan mutum ya shiga general area din nan zai dan jira shi ya wuce haka wato da ka shiga automatic mining ne kun gan shi kamar wasu nambobi suna zuba haka da yake 200 na tara dama na withdrawing ɗinta kuma ok to gashi nan dai balance yanzu sun ce 200 amma na withdrawing 160 har ya zo succeeded gashi nan kuna gani yana zuba ga wani counting yana yi gashi nan mining income has been credited to yanzu kudin balance din za su karu to yanzu haka dai zai ta mining da kanshi kawai sai ka ajiye wayanka a haka ka kyale shi ta mining shine yadda mining din yake tafiya.